Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, kamar dai da ya saba duk shekara tun lokacin da yana gwamnan jihar Zamfara har zuwa yanzu. A wannan karon ma an raba shanu da kuma kuɗaɗe da kuma shinkafa ga ɗaukacin zawiyu da muke da su a jihar Zamfara, wanda wannan rabon kayayyakin mai girma kwamishinan tarayya Honorable Sani Garba Gusau General shi ne jagoranci gabatar da wannan tallafi ga ɗaukacin makarantun da ke gabatar da maulidi a jihar ta Zamfara. Ɗaukacin zawiyun da sun amfana da 250,000, wasu zawiyun kuma sun samu miliyan 1. A wannan karon dai, sanatan ya raba shanu ƙwara 30 da kuma tsabar kuɗi naira miliyan 950,000 da kuma buhuhuwan shinkafa 260. A halin yanzu dai al'ummar jihar Zamfara suna ta alasan barka ta da fata alkhairi zuwa ga mai girma jagora Distinguished